To jama'a masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuke gani ga muha yau dai wagga rana kun jiya tun jiya an yi ta ba da sanarwar cewa ranar ga ta asabar 26 ga watan agustan shekara ta 2023 wato sojoji da suke nan suna yunkuri na su juyin mulki sun yi kira domin a zo a basu goyon baya. Mun yi tamaha maga abubuwan da muka gani a wancan lokaci wanda da aka ce kuɗi ne aka ba mutane aka kawo su cikin wannan hilin ƙwallon kafa to yau gashi yar gwada ta gwada gaskiyarta kamar yadda kuke gani gashi nan dai wurare ku diba da kyawu ku gani da idan ku mutane 'yan yara ne 'yan ƙanana waɗancan da aka saba gani ba a gane su ba. Sa'annan kuma wani abin da ya jawo hankali ya ba mu mamaki shine wai ina waɗancan gumagumman mayya gasum na ɗayan shi daman kun san baya hitawa tun daga ranar 26 har zawwa yau 26 ga watan agusta bai taɓa hitawa ko bakin kofa ba kuma abu ne wanda ba yiwa. Mun yi ta mahaccanin yana zawwa ya ce ma mutane sannu da fama sannu da kokari sannu da goyon baya to alhamdulillahi kuma sai muka ga wayan ba mu ga komi ba to yau ba canin ba ko kuma na hannun dama ko na biyu ko na uku ko na hudu sai muka gani na tara kamar yadda kuke gani gashi nan dai an fara shagulgullan shine ke rike da mikuro cewa da wato kanal ibro sai muka gani yau mutanen nan suna neman jama'a suna so mutane su zo su a ɗauke su a nuna ma duniya da sauransu. Mu babban abin da muka yi mamaki wanda muka gani shine akwai dala karkashin kadago kenan al'amarin da ya faru jiya ba abin mamaki ba ne watakila shine ya hirgita su waɗanga mutane saboda tun daga jiya kawo yanzu suna ta kira nan su kira wancan jami'in diplomasiya su kira wanga ana cewa a ba su hankuri a mu ce za mu kora ku ba faran shi kadai ce aka ce za a kora da sauransu to shi dai gashi nan dai kuna gani dai taron yara ne babu kowa kuma magana dai ku saurara da kyawu. Kuna gani maganar da kyat take hitowa ba a san abin da ake faɗi ba gashi nan dai abu dai kamar gatan ku kenan duk wani abin da ake faɗa ma mutane kenan ba haka nan ne ba kenan jama'a yau wata guda mun yi tamaha maga abin mamaki kashi 2 daga cikin 3 na waɗanda suka yi ta hitawa suna sun goyi baya yau babu su kudi ba dai ku gani jama'a kamar yadda kuke gani babu kowa sai 'yan yara daman mun ce muku kudi ne ake ba mutane suna zawa da sauransu to alhamdulillah gani ya korije a ci gaba da bibiyan mu za mu gwada muku irin yadda al'amurra suke tahiya a cikin wannan birni na Yamai wanda dai yau dai kai dai mu dai muna ganin alamun dai abin nan ina ganin ba rawa ba tumami mutane ba sun gane ƙarya ce kuma ba ta sa amarya lalle.